fitsara ne? To bari ka jin gaya maka na fi ka santa dan ni na haifi abata sai da ka ganta haka a dire kan sannan ka ce kana so. Ba wannan sanin danjan zaka ba yata ba. Ga sanin da nake cewa a ba yata dan amini na. Ba za mu baiwa dan wasan Hausa jinin mu ba, mu da dan wasan Hausa sai dai kallo daga nesa kuma mu kalle kuma zage ku. Mu za a yi wa fim a nan din ma sai a mana drama? Ita za a yi mana. Hajiya, kina da wata hujja karɓaɓɓiya a addinin musulunci wacce take dogara da ita, wacce ta haramta a ba ɗan wasan kwaikwayo auren ƴa mace?